Salamu alaikum Alhaji. Wa alaikum salam. Wai kana da labarin farashin aure ya tashi? Kai ba da Allah da gaske. To wallahi farashin shayi ma zai tashi. To kaga farashin indomi da kwai ma sai ya tashi. Wallahi sai ya tashi. Wallahi da gaske ya tashi. Wallahi da gaske sai ya tashi. Mallan zuba mini shayi. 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 Tun da farashin aure dai ya tashi. Farashin aure ya tashi. Ya tashi. Mallan zuba mini shayi. Shayi. Shayi, farashin aure ya tashi, ya tashi, moma farashin shayi ya tashi, ya tashi, farashin shayi ya tashi, ya tashi, lallai ya tashi, mala farashin shayi ya tashi, farashin ya tashi. Tun da farashin aure ya tashi, farashin shayi zai tashi. Babu batun wani gaye da zai zo wani zuba mashi bashi. Da inda ma kaje zaka ji wai farashin aure ya tashi. Lalle ya tashi tun da mun je neman aure farashi ya tashi. Ya tashi, farashin shayi zai tashi ko ka sai ko dai a baka dai bashi. Ya tashi, mu farashi zai tashi. Zai tashi, malam akwai ni da lifton da bota da biredi da kwai. Na iya sa maka indomi ga kabeji zaka ji shi kwarai. Ba wani yaji sai dai ka ci kayan ka sarai. Sai dai ko babashi, wallahi babashi. Mu ma mun san haka ne mai shayi ba ka sai dawa bashi. Babashi, kwarai ko babashi. Ya tashi. Malam zuba mini shayi, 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 farashin aure ya tashi, ya tashi, goma farashin shayi ya tashi, ya tashi, farashin shayi ya tashi, ya tashi, lallai ya tashi, malam farashin shayi ya tashi, farashin ya tashi. Malam rike mana harka kar a buga mun jarka. Domin kwanan tabarin wallahi akwai ni da tarin gwagware. Me shayi asali wallahi ban sai dawa bashi. Ba bashi, mu ai mun san baka sai dawa bashi. Ba bashi da kudin ma muka zo wallahi ba bashi. Tun da farashin aure ya tashi, ya tashi. Baba rike harka. Yarka tana fada dan jarka, wallahi ta fita ta je yawanta ta dauko harka. Ka aurar da ita ko gwagware su yi mata layi. Farashi ya tashi, me shayi ni ma sai na ƙara farashi. You think say they wise? You are a mumu man.